I was sitting inside? Yeah, that's what I'm asking. Okay. Ita harkar 13 dai har desert muka zo. To muna jin ki daughter yanzu 13 dai mun zo har desert kenan. To gashi nan dai ga mun dai a desert safari mun zo ana ta dai abubuwa dai na ci gaba alhamdulillah. Ni zan dawo president. Ita take fara magana ba da kai nake ba. To matsalan kenan yana ta shirya yadda za a yi ne ku na dawo president na 13 ne abinda muka zo. Salamu alaikum mai gida president ya zo yana magana yadda akai wannan kokarin da yake mun na kare mutunci na kokarin da yake na kare mutunci ana jin daɗi. Yawa ga darakta kamfen dina kuma ya tabbatar da wannan ba zai taba zama wani abu ban ina na gode. Za mu dauko sababbin yan takara kamar mutum 6 mu gwada mu gani wanda ya fi tsawo. An gwada kuma ni na ci. Za mu amfani da tsawo kuma na ci yawa. Yawa ake ne maganar matashi ake yi. Matashi kuma ya tashi. Matashi da yan matasan ka yawa.